Ni fa kin san shi yasa ina so in gaba fulatana saboda za ki ga suna da mutunci. Oh, Biri! Ga kyau ga iya soyayya wallahi Allah yasa nake mugun sa. You get it? Arado kuma ai kuna da shi sosai. Oh, Biri! Saboda kuna da kirki ba kadan bane ba. Yanzu yanda nake jin daɗi ba ina jin magana. It is smoke Igbo. Na so a ce ni ma da na iya ku. Allah shoki hankali zaka iya kai ma aiki. This man! Dar dole zan iya dama. Look at my face. Yanzu gida zan shiga. I don't want peace. Na kawo gidanmu. Baba mo yuto ka on debbo. Anda. Babu mai to kawo dabba. Anda ino. I don't know talk it to. Baka jin fulatanci uban wa yake ka biyo ta baka san ba fulatana bace ba? Ai baka izini. Waye baka izini ka biyo ta na? Kai baka san dokokin mu ba? To ka san dai mu fulani. Jesus! Auren da mace. Muna da dokokin mu da muke bi al'adun mu ne na kaka da kakanni. Sai ma A gane tun tale-tale. Mu nan yanzu in za mu yi aure sai mun yi wannan da ni da shi din duka an mana. musamman kai baka ji fulatanci. Abunda za a yi sadi za a maka bulala 100. 100 za a maka. Kuma A jikina? Ba ni zan maka ba abokin hamayyar ka tare za ku yi bulala. Kamar bulala 100. Arado ina son shi. Kallai mun shiru dan kina son shi to me? Sai mu tsallake al'adun mu dan ke. Bulala Ke 100 za a zinari maka ce. Dan na shiga gida. Kai zo na. Amiga. Ka da baleji to ko Allah hin. Wana fa waye hote yono kawai wonko. Lon don kan woni da mu wadi jaw to. Kan to kana wannan? Yi mana. Ka do kawai. Ai do to gida mi woyri gobe wala kero be gara kai ko hali kawai be dogga. It is finished.